Dilok Jabbi Record. Yau ga wakar ES mazajen fama. Tahir Sani mun gani. Dilok buga ganga in yi zance ni ma. ES kafi su Yi batun alfarma. mai baki wanda ya wuce kurma. Tahir Sani mun Dan shi gani. ya fi gaban yan hasada ko gulma. ES kafi su Kai ne alfarma. mai ilimi na zo na wata kenan. Tahir Sani mun gani. Mun gada da ɗaya kusan sunana. ES kafi su Na zo alfarma. in yabi ES dan ya nemin rana. Tahir Sani mun Education gani. sakatare ne shi na wata kenan. ES kafi su Shi alfarma. ne jirgin kago madauki kaya. Tahir Sani mun Mai gani. son ya zire ma walla ya sha ƙarya. ES kafi su Yau duk alfarma. masu arawa sun lake nan baya. Tahir Sani mun gani. Karfin akushi ai ya ɗara mana ƙwarya. ES kafi su Sai ka alfarma. zarta hakan ni na riga na hango. Tahir Sani mun Da gani. bugun al'umma naka ka zama bango. ES kafi su Gida in alfarma. mai da mutane ya kasance kungo. Tahir Sani mun Sannan in gani. babu kashi ai ba azancin farko. ES kafi su Wannan alfarma. rabin ES gatan matasa kazzam. Tahir Sani mun Ga gani. talakawa ko garkuwa kuma kazzam. ES kafi su Matasa alfarma. yara da manya gun su riga kazzam. Tahir Sani mun In har gani. duka faɗa sai ka cika jan gwarzo. ES kafi su Idan alfarma. Allah ku taɓa mai gida ya doso. Tahir Sani mun Sarewar gani. waƙar ES ga ta nan na buso. ES kafi In su har ga alfarma. maleshin wayewa kazancen gulbi. Tahir Sani mun Miji ga gani. Fatima baban Khadija da Rabi. ES kafi su alfarma. Baban Abubakar ka nuna jin kai dimbi. Tahir Sani Don mun haka gani. al'umma duk sun amince sun bi. ES kafi su